يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك. Allah ya umarci shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi ko mai unguwa ko sarki ko dagaci ko gwamna ko kansila ko ciyaman ko shugaban sojoji ko shugaban 'yan sanda ko shugaban ƙasa ko kansila ko waye, duk wanda aka ce shugaba ne, manzo Allah ce man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim. Duk wanda ya jibanci wani al'amari na al'ummata, aka ba shi shugabancin al'ummata, ya tsananta musu, fashkuqillahu alai, ya Allah ka tsananta masa, inji annabi. Wannan addu'a tana ban tsoro, wannan addu'a tana firgita ni, wannan addu'a tana sa ni rawar jiki. Idan na tuno ina shugabantar mutane, na tsananta musu. Ku kyautata wa waɗanda suke ƙarƙashin ku, ku faɗi alheri a kansu, ku yi amfani da lokacin ku yi alheri, ku taimake su, ku daina tsananta wa mutane. Mutum ya shugabanci mutane bai da tausayi, bai da jin ƙai, mutane suna mutuwa da yunwa, asibitoci babu magani, yayan talakawa ba su iya zuwa makaranta, sace-sace ya yi yawa, babu security, kowa yana tsoro, kowa yana cikin firgici, ga arziki a ƙasa, ga dukiya, ga lafiya, ga yalwar wurin zama, amma babu adalci. Wai yau kowa ya samu kujera sai dai ya handama, sai dai ya babacere. Wai yau kokan suna ka samu sai a zo ana maka murna, gida nawa ka saya, mota nawa ka saya, gona nawa ka saya. In yau ka zama gwamna, abinda ake ce maka ka tara dukiya, ka talauci ya kama ka. In ka zama kansila, in ka zama ciyaman, in ka zama kaza. Wai yau duk wanda yake shugabantar mutane burinsa ya tsotsi jininsu. Yau shi ne ita ce rayuwar. Ka duba halin da mutane suke ciki na wahala, na kunci. Billahi azimu, fiye wata in ka ɗauka ka ajiye a bakin titi ka ce bismillah fi sabilillah, mai mota ma sai ya fake ya karɓi fiye watan nan. Mai mota bai tuka mota wallahi saboda bukata. Amma wasu kasashen daga zakatul fitr da ake cirewa da azumi, wallahi ba mai karba saboda sun wadata. So ku yi adalci, ku taimaka mutane. A duba halin da ake ciki na kashe bayan Allah. Yau ina jihar Katsina, ina jihar Zamfara, ina jihar Maiduguri, ina jihar kaza, malam ba zaman lafiya. Wannan idin yau da yawa wasu jihohi ba za su yi shi ba saboda ba zaman lafiya. Kuma abin tausayi, a je ƙauyuka, gidan talakawa, masu bukka, masu rumbun hatsi, a ƙone rumbun hatsinsu, a kore dabbobinsu, a kashe musu iyalansu. Wani wace irin gasa ce wannan? Ba tausayi. Muhammatoci masu tsada, muhammatoci ana mana jiniya, ana kashe mu, ba mu tunani saboda me za mu samu in an tura ka. Tunaninka me za ka samu a cikin kare ran mutane? Allahu akbar, wal iyadu billah. So muna wasiya lallai ku ji tsoron Allah, ku kyautata. Manzon Allah ya yi umarni ga shugabanni su kiyaye hakkokin mutane. Manzon Allah ya ce